wannan tasha mai albarka. Idan wannan zuwanka ne na farko a wannan tasha, da Allah ya yi mana subscribing domin ci gaban wannan tasha da kawo muku shirye-shirye masu amfani. Yau za mu yi muku bidiyo ne akan yanda za ka cike ko in ce kai sign up na Supernano. Wannan sabon platform ne mai kama da Bitmain da kuma Sun Solar. Platform ne wanda yake da dogon zango. Yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, Sun Solar ya kai wajen wata 8 ana cin moriyarsa. Ribarsa za a rena ta, amma kuma gaskiya ana samun alkhairi a ciki. Ba irin platform bane wanda suke guduwa, suna taro, ana meeting, suna da agent a jahoshi. So da farko in ka shigo cikin yin register, gashi nan zan ajiye link a description. In ka ɗauko link ɗin ka kawo shi browser, za ka zo nan, za ka sa lambar waya, ba za ka sa ziron farko ba. Yau misali gashi nan na sa lambar waya, nan kuma zan sa password ɗina. Nan ma zan yi confirming na password. Nan zan sa wannan verification code ɗin da yake jiki, gashi nan 5246, sai in yi sign up. Wannan platform ɗin ana samun alkhairi sosai a cikinsa. Gashi nan duk mutum ɗaya kuma in ka gayyato za ka samu naira 50. Sannan kullum ta Allah in ka yi login za ka samu naira 50 in ka je ka yi wannan da ake checking da ake yi. Yanzu gashi nan na yi understand, kaga kullum ta Allah yanzu ga account ɗina muka duba yana 00 ne gashi nan. Yanzu haka inda zan zo ni nan in dawo home, ga check in nan. In na understand na yi check in gashi nan, ina danna za su bani naira 50 gashi nan. Wannan account ɗin na yi shi ne saboda misali wanda account ɗin da na zuba mar kuɗi shi daban yake. Wannan na yi ne domin koyar da yanda ake register. Gashi nan naira 50 ta shigo cikin account ɗin nan. Register ta ba shi da wahala. Yau gashi nan naira 50 da ta samu a ciki. So da farko in kuka zo ku, yana da plan kala-kala. Wannan gun da za ka yi adin ɗin bankinka ne a ciki. Gashi nan in za ka yi bonding ɗin ka ɗora bankinka, gashi nan in ka taɓa kan bank a nan gashi nan kan plus ɗin nan. A nan zai baka damar ka yi selecting ɗin account a nan wajen, nan kuma za ka sa suna, nan kuma za ka sa account number. So bari nuna muku yanayin yanda plan ɗin sa yake kuma da yanayin yanda ribarsa take. Yanzu misali in ka shigo gashi nan in ka shigo kaman VIP. Gashi nan in ka duba plan ɗin naira 3000 kullum ta Allah mutum zai na samun naira 100 da naira 17 da naira 70. So in mutum ya sa naira 10,000 kullum ta Allah zai na samun naira 550. So kun ga in kuka lissafa in 10,000 ka sa, in ka samu naira 550 na tsawon kwana 30, abinda za ka samu ya kai naira 16,500. So a iya wata ɗaya ma ka mai da kuɗinka, kaga ka samu amfani kenan har ma da riba. Kuma insha Allah rabbi wannan platform ana zata musu dogon zango domin akwai agent ɗinsu da dama a cikin arewacin Najeriya. Zan ma shiga ku ga misalin wajajen agent ɗinsu. Yanzu gashi nan kun ga in ka shigo, in ka duba ta nan, in ka shigo misali become gashi nan become a city agent. In na shiga kun ga yanzu wannan agent ɗinsu ne wanda aka yi taro na Lagos da aka yi. Gashi nan kun gan shi Supernano city agent. Gashi nan yanda suka yi bikin wallafawar da komai da hotuna gasu nan. So a nan KB ma an yi. Yanzu misali gashi nan bari in dawo ga na KB state nan, bari mu shiga na KB state misali ku ga irin misalin shi. Gashi nan na KB da aka yi kun gani. Gashi nan Supernano gashi nan. Gashi nan to wannan platform yanayin yanda aka wallafa Sun Solar, duk yanayin yanda aka wallafa wannan insha Allah rabbi za a samu alkhairi a kansa fiye da yanda ake tunani. So jama'a a jarraba shi in Allah ya yarda za a dace. Gashi nan yauwa plan ɗinsa kala-kala ne. Kar ka yi abin da za ka takura. Ko da na 3000 ka jarraba ya fi a ce ba ka yi ba. Ya fi a ce mutum ya zo yana da na sani har yanzu ba a makara ba. Wata plan wannan abin bai wuce kwana 5 da yin launching ba. So za ka yi so mai sa ga tsarin VIP ɗin nan kala-kala. 10,000, 100,000, 50,000, 3,000. Kuma sannan in ka gayyato mutum, duk mutum ɗaya kana 800. Gashi nan kun gani. Gashi nan naira 50,000, ga mai naira 100,000 kullum ta Allah zai na samun 5,700. So in Allah ya ba mutum ikon shiga zai iya jarraba shi insha Allah rabbi. Na gode da sauraro na da kuma kasancewa da ni a wannan tasha mai albarka. In wannan ne zuwanka na farko, da Allah ya yi mana subscribing. Na gode.